Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwan barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon larabci. Insha Allah subhanahu wata'ala yan uwa, yau za mu yi magana inda yadda mutum yake so in za ka tambaya ka ce karfe nawa da larabci ya za ka ce, kuma in za ka ba da amsa mutum ya zai ce. So insha Allah subhanahu wata'ala, in kana so ka tambayi mutum ka ce karfe nawa yanzu, za ka ce mai kamis sa'a, kamis sa'a karfe nawa, kamis sa'a karfe nawa. In zai ce maka karfe 1 ne yanzu, ya zai ce maka as-sa'a al-wahida, as-sa'a al-wahida, as-sa'a al-thaniya, as-sa'a as-salisa. In ka ce as-sa'a al-wahida karfe 1 kenan, as-sa'a as-thaniya karfe 2, as-sa'a as-salisa karfe 3. Wannan shine insha Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah za mu ci gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.